ni dai na zaci ba zai ci amana mu ba. Na ƙura a daka ta ƙarshe an ɗauko shi, to kaga abin da ya faru. Shi dama wancan da aka bashi na farko ya ci amanar akwai 'yan alamu. Wannan da zo 2019 ɗin nan muka tafi ƙasa muka ɗago su sama saboda ana zaton an san su. Ma yanzu kaga halin da muka shiga, ba ma a Kano ba ma a Arewa ko Najeriya ba, duk duniya ma labarin ake da cin amana. Ka ga fitinan ne, ka fitsare kafarka, shikenan ka ga kuɗi a duniya abinda baka taɓa gani ba a rayuwarka, ka gani ka haukace, dukkanin mu mun zama banza, kai ne ka ci, ka ɗauke ka tsallaka titi ka kai wa makiya. Ai ba ke yin wannan adalci in banda a Kano. Wannan babban aiki ne, ai yanzu abin bai da kama, da abin da yana da kama da mu samu kanmu a wannan halin da muke ciki. Shi dama wancan da aka bashi na farko ya ci amanar akwai 'yan alamu. Wannan da zo 2019 ɗin nan muka tafi ƙasa muka ɗago su sama saboda ana zaton an san su. Ma yanzu kaga halin da muka shiga, ba ma a Kano ba ma a Arewa ko Najeriya ba, duk duniya ma labarin ake da cin amana. Saboda haka zan ci gaba da jin shawarwari da kuma ɗan haƙo tarihi daidai gwargwado na mutane yadda yake a ƙarshe. Za mu haɗa da addu'a Allah ya sa mu samu nagarin nan ma wai siyasa yanzu ku zo ku haɗu ku taimaki mutum ya samu ya ma yadda ya zauna da kai ma wannan babban mutum ba fa wani abin da yake kawai ya yarda ne ba kar ma ya ce a ce gashi ya bari. Wani abu ne yanzu Allah ya kawo mana kamar corona ce, virus da ake shaƙa, kawai kowa ya shaƙa mutum ya samu shi kenan ya sa kansa a cikin wahala, ya sa jama'a a cikin wahala, ya ba mutane kunya waɗanda suke tsaya suka ce shi ne ake ganin ba zai ci amana ba. Abin da zan ce a nan kawai ku taya mu da addu'a, ita ce amsa. Kuma misali in ma da mutane abin da ba su sani ba, ai idan da daraja da mutunci, yanzu gashi nan dai a yau din nan mun sake dawowa wani sabon cycle na fitar da 'yan takara. Babu wanda zai ce in ba shi aka sabo ba za a ci zaɓe, babu wanda kuma za a ce da shi an sa shi za a faɗi zaɓe. Abin da muke nema washe ne wanda ba zai ci amana ba. Ai wannan ɗin ce ta kawo wannan gwamnan da yake kai. Mun zaci, ni dai na zaci ba zai ci amana mu ba. Na ƙura a daka ta ƙarshe an ɗauko shi, to kaga abin da ya faru. Amma wanda ake da mutunci da daraja, fitar da ƙananan hukumomi har cewa ake na ga yara suna cewa ko kansilan garin su ba a ba, local government ɗinsa ba a bashi ba. Amma shi an bashi gwamna fa. Kuma yanzu yan fankwasiyar nan da yawa daga cikin ku nan kusan ina zaton ma 100% don da ba da maki ba zai shigo nan ba. Me laifi yanzu mutum 1000 ne yake aiki ne kaɗai ne na sani. Mutum 1000 ne a kwankwasiya, yanzu mutum 70 a Gwale suna neman mukami 2. Wannan mutumin 68 din na waye? Ai nawa ne. Me laifi dan na ce a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza. Su da suke yin aikin za su yarda cewa sun haƙura da mutum 2, mutum 68 din nan, inda sun san za su rasa gabaki da waye zai fi su fitina da rigima. Duk wani wanda yake kwankwasiya yanzu waɗanda suka yi matsayin mutum ya chairman ko ya yi kwamishina ko ya yi gwamna, an zai wahala su da wannan yake yafi ni sani. Kuma a cikin duk waɗanda suke taimakon nan a ce mutum 100 ne, kai kaɗai an ɗauka an baka, sun ya 99 nan 'yan kwankwasiya. Wani ma baka san shi ba, baka san babansa ba, baka san unguwarsa ba, an kawo maka shi ba ka taɓa gani ba. Amma an dai mutum ya girma a cikin wannan system ɗin na san shi. Kuma akwai duk wanda ka ɗauka, akwai mai san sa, akwai bayan da ba a san sa, amma duk suna yi saboda ina tsakiya. Idan an baka gwamna, wani wanda baka so an cika ce an bashi kwamishina, me ne fa wannan? Gurin ne fa, ƙungiya ce fa, wacce nake yin shugabanci. To shi kenan an baka gwamna, shi kenan sai kai kadai ka zama ibilishi, sai wanda kake so a cikin mutum 68 din zaka ɗauko ka ba.
waɗansu a cikin 68 nan baka taɓa jin sunansu baka taɓa ganin su ba. Duk wannan abubuwa duk za mu yi adiresin ɗinsu. Ba wanda zai gwamna sai ya gaya mana sai ya ba mata jari, ba wanda zai gwamna sai ya lafiya jari, sai ya yi kwankwasiya, sai ya yi CRC, sai ya zo ya yarda cewar muna da cewa a cikin wannan tafiya. In mutum da zai bai bashi an za ka zo ba kawai shikenan ka zama fitinan ne, ka fitsare da kafarka shikenan ka ga kuɗi a duniya abinda baka taɓa gani ba a rayuwarka, ka gani ka haukace, dukkanin mu mun zama banza, kai ne ka ci, ka ɗauke ka tsallaka titi ka kai wa makiya. Ba ke yin wannan adalci in banda a Kano.